Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan wata kissa ce mai dauke da darasi kwarai da gaske. Wani bawan Allah, Allah ya azurta shi da 'ya'ya 20 dukkan su maza. Kuma Allah cikin ikonsa dukkan su suka kasance 'ya'ya ne masu biyayya gare shi. Kullun gari ya waye, gaba ɗaya da safe za su haɗu su zo su gaida shi, su yi hira da shi, sannan in sun tashi tafiya sai su bar guda biyu a gurin wanda za su lura da shi har zuwa yamma. Idan sun tashi daga aiki daga kasuwanci, gaba ɗaya da yamma kowa sai ya zo gurinsa. Kowa in ya tashi zuwa zai siyo wani abu a leda ya kawo masa abubuwan da yake so. Idan ya waiwaya, kamar kafin ya yi magana kowa yana baba mai kake so. Wannan sai ya ja hankalin mutanen anguwa gaba ɗaya. Wata rana makocinsa sai zo ya same shi. Ya ce ranka da Allah ina da tambaya. Dan Allah wace irin nasara ka samu wajen tarbiyyar 'ya'yanka haka? 'Ya'ya 20 maza, amma gaba ɗayansu kowa yana maka biyayya, kana suna jira ne ka ba da umarni su aiwatar. Wannan dattijan sai ya shiru, sai ce to ni dai abin da nake kyautata tsammani biyayyar da na yi wa iyayena ita ce 'ya'yana suke mu. Ya ce ina iya tunawa wata rana na je ziyara zan gaida mahaifina a ƙauye, sai na same shi ya kamu da cutar mantuwa. Ni kuma na ga ba zan iya barinsa a ƙauyen ba, sai na ɗauko shi daga ƙauyen na kawo shi gidana a birni. To da yake a ƙauyen da yake babu masallaci sai ƙauyen maƙota, idan an kira sallah sai ya hau jaki ya tafi wancan ƙauyen ya yi sallah ya dawo. To da na kawo shi birni bai san inda yake ba, yana tsammanin har yanzu a ƙauye yake. Idan da zarar ya ji an kira sallah sai ya ce wane kawo min jaki na mu hau mu je masallaci. Ya ce wallahi sai in zo sai in durƙusa sai ya hau kaina, a baya na zan goye shi in kai shi masallaci a yi sallah. An gama ya ce kawo jakin mu tafi, in ƙara zuwa in goye shi a bayana in kawo shi. Ya ce shi bai san ni yake hawa ba, yana tsammanin jakinsa yake hawa kuma zuwa masallacin ƙauye. Ya ce mutane ba yanda suka yi basi da ni ba, haba alhaji da girman ka ai ka samu mota ko ka samu mai dan boyi ya rinka yi masa hidima. Ya ce ba ruwanku, ya ce wannan mahaifina ne. Ya ce haka muka yi ta yi da shi har Allah ya ɗauki rayuwarsa. Ya ce ina kyautata tsammanin wannan biyayyar da ne wa mahaifina ita ce Allah maɗaukakin sarki ya saka rahama a zuciyar 'ya'yana suke yi min. Kuma wallahi a cikin 'ya'yan nan da kake gani kaf kowa Allah yake in buɗi baki in ce a yi min kaza cikin gaggawa rige zaka ga kowa da yayi. Allahu akbar, Allahu akbar. A cikin athar Ibn Umar yake cewa birru aba'akum tabarrukum abna'ukum, wato ku yi wa iyayenku biyayya kuma sai 'ya'yanku su yi muku taku biyayya. A dunkule dai wato idan ba ka yi wa iyayenka biyayya ba, to kada ka yi tsammanin naka 'ya'yan za su yi maka biyayya. Za ka ga wani 'ya'yansa ba su wuce 2 ba ko guda 1 ka ga ya rasa yadda zai yi da shi. A irin wannan yanayi to ka koma ga Allah, ka yi masa addu'a, domin addu'ar iyaye tsakaninta da Allah babu hijabi. Sai ka ga Allah ya gyara maka shi. Allahu akbar. Allah ka azurta mu da 'ya'ya na gari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.